baitika zan tsara yau bikin zaharaddin. Kun ji babban ango don Allah samun sauti, kar a ce hai jango. Fatima amaryarsa uwa abun yayansa, za ta kara hakinsa tana ma da tarbiyya. Yau za mu sha shagali, aure biki bidiri. Aure biki bidiri, aiko yau akwai shagali. Zaharaddin ango, angon amarya Fatima sannin ki yar baba. Aure biki bidiri, aiko yau akwai shagali. Zaharaddin ango, angon amarya Fatima sannin ki yar baba. Almaliku ya Allah gwanin mu sarki rabba, wanda shi ke kyauta gare mu sai mu yi karba. Wasu baiti zanai na ce ba zan manta ba, lallai za mu sha shagali biki na babban oga. Aure biki bidiri, aiko yau akwai shagali. Zaharaddin ango, angon amarya Fatima sannin ki yar baba. Rabbi kai yi salati ga shugaba Nurullah, ina nufin mai ceton mu manzo Shafi'ullah. A da ina yin waka ba a mako kalla, a yanzu da na gita ana baga kojensi. Aure biki bidiri, aiko yau akwai shagali. Zaharaddin ango, angon amarya Fatima sannin ki yar baba. Ke amarya ki zauna da ke da ma angonki, Zaharaddin angon da za ya kara haƙinki. Dan a yau kin dace a duk cikin zaɓinki, daga hannu ki gode wa rabbi sarkin kyauta. Aure biki bidiri, aiko yau akwai shagali. Zaharaddin ango, angon amarya Fatima sannin ki yar baba. Ke amarya ki huta sannan ki yar baba, a yau za mu hau mota don mu zo mu yi tarba. Auren soyayya aka yi babatin a yi gaba, Zaharaddin ango, angon amarya Fati. Aure biki bidiri, aiko yau akwai shagali. Zaharaddin ango, angon amarya Fatima sannin ki yar baba. Zaharaddin ka sani rabbi yayi ma kyauta, sai ka gode Allah shi fa aure bauta. Duk da na san kai din za ka kara haƙinta, dukkanin dangi ma sun ce gara da aka yi. Aure biki bidiri, aiko yau akwai shagali. Zaharaddin ango, angon amarya Fatima sannin ki yar baba. Zan gaida dukkan dangi a yau suna yin murna, babban ubagun ango Alhaji Audu gaishe ka, ana yaban halinka, tarbiyya ka ba ɗanka, babbar uwa gun ango. Sannin ki mamar mu, mamar mu Hawwa'u, sannu baba magaji Kano yana yin murna. Wai ina Abdurrashid Jabir yana yin murna, baba Mika sannu, baba Ɗayyabu murna, baba Ali Nusa yau suna yin murna, baba Sani Kahuta, baba Nasiru murna. Na gaida babbar anti Umma na yin murna, ga sa anti Nasiba inna mai rana murna, ga sai inna Gambo mamar Hawwa na murna. Uwar gida mamar mu Hajiya Liyatu inna yan biyu murna, ga sai inna Amina ya hana na yin murna. Alhaji Lawal gaishe ka dan sabuwar unguwa, shi ma yana murna. Yau bikin Zaharaddin Fatima amaryarsa, Allah sa alkhairi. Aure biki bidiri. Aure biki bidiri, aiko yau akwai shagali. Zaharaddin ango, angon amarya Fatima sannin ki yar baba. Sannan ku dangin amarya dan Allah ku yi man guda na samu kwarin gwiwa. Mama Maryam sannu, tarbiyya kin ba yarki, a yau za ta shige daki. Baba Salisu sannu, uba agun amaryan nan, baba Alhaji Ado, ga Balaraba Musa, mama Maimuna sannu, baba Karfe gaishe ka, mama Adama gaishe ki, anti Fati ke ma a yau suna yin murna. Aure biki bidiri. Aure biki bidiri, aiko yau akwai shagali. Zaharaddin ango, angon amarya Fatima sannin ki yar baba. Ina abokan ango Manir on top gaishe ka, babban abokin ango shi baya son wargi, ina gaida
Ali Nazibu masanninka, Ahmad Bandaga Uwaisu na gaishe ka, Excellency wani ango na Maryama, Zaharaddin da Husaini Yusuf fasanninku, ga Salahuddin ina gaida Maisra, Dahir Bishir gaishe ku ina gaida mai saje, Oga Ali na kayya na gaida DJ Musti, Aisara takarawa na gaida Jibba na Ado su ma suna yin murna ran bikin Zaharaddin, Fatima amaryarsa kun ji ya mai kirki, aure biki bidiri. Aure biki bidiri a koyau akwai shagali, Zaharaddin ango angon amarya Fatima sannin ki yar baba. Sannun ku kannan ango Nadiya da Kamala, Khalifa na yin murna, Aminu Munzali Hamza su ma suna yin murna, Gana na Firdausi Bahari na yin murna, a nan fazan dan huta Shamsu ne kojensi jikansa mai sa'a, aure biki budiri, aure biki budiri, lallai yau akwai shagali.